Wannan yarinya 'yar shekara 5 makwabcin babansu yake yin zina da ita idan ta dawo daga makaranta a yayin da iyayenta ba sa gida. Kafin saka muku wannan bidiyo dan Allah kar ku manta ku sharing din wannan bidiyo sannan ku yi liking ku yi comment. Idan wannan ne farkon ka zuwa wannan channel dan Allah ka taimaka ka danna mana alamar subscribing. Sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yanda da na saki sabon bidiyo zaka gani. Bari in saka muku wannan bidiyo ku gani. Wannan yarinya idan iyayenta ba sa nan ba sa gida, mamanta ta je islamiyya, babanta ya je wurin aiki, ƙanin babanta ya je wurin aiki, idan ta dawo daga makaranta firamare shine makwabcin babansu zai kira ta ya sa ta cikin ɗaki ya ce zai bata sweet, zai bata chocolate sannan ya yi amfani da ita. Ya yi hakan kamar so 4 so 5 sai asirinsa ya tonu ta inda mamanta ta dawo daga makaranta ta ga da yarinya da ƙyar take tsayuwa, ta ce ke zo nan. Bayan ta zo shine take duba ta sai ta ga cewa ai ga abin da yake faruwa, shine ta sa ta cikin ɗaki ta yi mata barazanar cewa idan har baki gaya min waye yake miki wannan abun ba zan kashe ki. Shine ita kuma yarinyar ta ɗan ji tsoro, ka san ƙaramin yaro, shine take faɗa ai gahi makwabcin babansu ne idan ta dawo daga makaranta zai sa ta cikin ɗakin matan shi ya ce mata zai bata sweet ya yi amfani da ita, sannan kuma ya ce in ta gaya ma wani sai ya yanke ta, sai ya kashe ta. Shi yasa bata gaya ma kowa ba sai ranar da asirinta ya tonu, da asirin shi ya tonu aka kamo shi aka kawo shi wurin hukuma domin a hukunta shi. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Ku taimaka ku danna mana alamar subscribing domin da na saki sabon labari za ku gani.